Wannan fim din mai suna Reza na kamfanin Sultan Films Factory ne. Kamar yadda muka saba kawo muku fina-finai a karkashin wannan bidiyon, haka zalika yau ma mun kawo muku wannan fim din mai suna Reza na kamfanin Sultan wanda aka fassara shi nan ba da jimawa ba. Sannan kuma kamar yadda muka saba muku bayanai a bidiyoyinmu da suka gabata da ma wanda za su zo a gaba, kullum dai bayanin dai ɗaya ne, ba ma canja shi. Yadda muke downloading din fina-finan mu a karkashin wannan website din, tare da zaka je video description ne zaka samu link guda biyu. Bayan ka samu link guda biyu, zaka danna link din, duk wanda ka danna daga ciki zai kai ka website namu, a yayin da zai nuna ma bayanin film da sunan shi da first time film din duk zaka kalla. A karkashin first time kuma zaka rubuta all dialogue link, zaka kalla dialogue link 1, dialogue link 2 har zuwa na 3. to duk wanda ka danna daga ciki zai baka dama ka je ka yi downloading nashi ka sauke akan wayanka domin ka kalla film din. Sannan kuma ku sani cewa ba ma daura film din da ba shi bane, saboda haka ku yadda da wannan website din da channel namu ta hanyar yi muna subscribing domin kawo muku sababbin fina-finai na India cikin harshen Hausa. Mun gode.